lafiya dodon makiya na gwagwarmaya. Ahmad da jininku ne kuka turmuza hancin makiya. Jamalul Badari Qa'im ya buga ma tambarinsa a baya. Taka lafiya dodon makiya na gwagwarmaya. Ahmad da jininku ne kuka turmuza hancin makiya. Jamalul Badari Qa'im ya buga ma tambarinsa a baya. Bana sarkin da ya kaki saman bakwai, shi yayi al'arshi yayi kursiyo yayi kasan bakwai, shi ne yayi duniya mako a ciki kwana bakwai. Da famin rabbana da musura mai aya bakwai da ta zo farko a Qur'ani waka da bani goyon baya. Taka lafiya dodon makiya na gwagwarmaya. Ahmad da jininku ne kuka turmuza hancin makiya. Jamalul Badari Qa'im ya buga ma tambarinsa a baya. Sarki naka ne kammala da cika sun dawwama, a gare ka Ubangiji komai ka amince an gama. Roƙona ko da yaushe ka kare daga mana shi sama, duniya ta fahimci babu ya shi bayan Ibrahima. Jamalul Badari mai ja da isarsa muke dagawa murya. Taka lafiya dodon makiya na gwagwarmaya. Ahmad da jininku ne kuka turmuza hancin makiya. Jamalul Badari Qa'im ya buga ma tambarinsa a baya. Ka kare dubin salati gun kaka ga su Zainabu, Muhammad Mustapha haske nai ne yayi kaukabu. Da sonsa da binsa ne Allah ke yafe zunubu, mai kaunar annabi ne original na gaban jabu. A salatin nasu alaye ne da suke yi maka biyayya. Abin kauna farin duba Usman bin Fodi, ruhullah malami ne mai tafiya ba waiwai. Sharafuddin zaki kaunar ka jinin mu ta mamai. Na gaida farar uwa a cikin wakar kai na tsaye. Mamar Sulusai Batu da Suhaila a rai ku ne kawai muka sanya. Taka lafiya dodon makiya na gwagwarmaya. Ahmad da jininku ne kuka turmuza hancin makiya. Jamalul Badari Qa'im ya buga ma tambarinsa a baya. Taka lafiya tauraron wannan zamani. Taka lafiya jigon tafiyar Sharafuddin. Taka lafiya hasken da ya haske zamani. Taka lafiya kai ne mai tarwatsa sansani. Jamalul Badari bayan Sayyid kai za mu yi wa biyayya. Taka lafiya dodon makiya na gwagwarmaya. Ahmad da jininku ne kuka turmuza hancin makiya. Jamalul Badari Qa'im ya buga ma tambarinsa a baya. Taka lafiya Sayyidin shuhada na zamani. Taka lafiya kaunarka a raina ya adani. Taka lafiya Sharafuddin kai da ya sani. Taka lafiya mai sanya maza ɗaurin zani. Jamalul Badari kai ne mai tarwatsa ɗan barandan karya. Taka lafiya gata ga matasan zamani. Taka lafiya a gabanka muka yi sansani. Taka lafiya da jininka ka taimaki addini. Taka
lafiya kai ne samfurgun mumini. Jamalul Badari Mahadi ya buga ma hadimin sa baya. Taka lafiya dodon makiya na gwagwarmaya. Ahmad da jininku ne kuka turmuza hancin makiya. Jamalul Badari ƙa'in ya buga ma tambarinsa a baya. Taka lafiya kai ne mai wargaza makiya. Taka lafiya mai tarwatsa sharrin indiya. Taka lafiya ka bayyana su duka sun tsaya. Taka lafiya masanin hadafi na gwagwarmaya. Jamalul Badari kowa ya taba ka muna raba mai kaya. Taka lafiya dodon makiya na gwagwarmaya. Ahmad da jininku ne kuka turmuza hancin makiya. Jamalul Badari ƙa'in ya buga ma tambarinsa a baya. Taka lafiya hasken da ya haska samaniya. Taka lafiya darajar ka ta kewaye duniya. Taka lafiya mai girma ka wuce maliya. Taka lafiya kai ne yau kai ambaliya. Jamalul Badari kai ne sanadin muka zama masu wilaya. Taka lafiya ka gagari masu hayaniya. Taka lafiya ka fi su a fannin tarbiyya. Taka lafiya mulkin tutar Islamiyya. Taka lafiya jika a gurin masu wuya. Jamalul Badari makofi na Abul Fadlul Abbas abiyayya. Taka lafiya dodon makiya na gwagwarmaya. Ahmad da jininku ne kuka turmuza hancin makiya. Jamalul Badari ƙa'in ya buga ma tambarinsa a baya. Taka lafiya gwarzon karni ka gagara. Taka lafiya a yabonka ka yarda na shahara. Taka lafiya ka daɗin ƙaunar kan na bara. Taka lafiya kai min dafa in mai hantara. Jamalul Badari in nayi waka a ji ta hadarar wata baya. Taka lafiya dodon makiya na gwagwarmaya. Ahmad da jininku ne kuka turmuza hancin makiya. Jamalul Badari ƙa'in ya buga ma tambarinsa a baya. Taka lafiya jikan Yakubu da Saliha. Taka lafiya an san ka wajen yin maslaha. Taka lafiya kai ne ke sa gayo raha. Taka lafiya mai kinka da shi na rabe jaha. Jamalul Badari a cikin harka kai ne kake jan gayya. Allah ya faɗa ayar ta zo ta Ƙur'ani. Duk wanda ya ba da ransa a addini ne mumini. Har ya hana ma a ce masa ya mutu kuma kun sani. Suna nasa shi shahidi rayayye ne musini. Ahmad kuwa kun sani sayyidi shuhada ne yau na masu wilaya. Taka lafiya dodon makiya na gwagwarmaya. Ahmad da jininku ne kuka turmuza hancin makiya. Jamalul Badari ƙa'in ya buga ma tambarinsa a baya. Matsayinka da ɗaukakar kaya Ahmad sun kasar. Yan surku da masu gulma a kanka na ce sun makara. Ambatonka suke muradin shafewa ya ci tura. Du mai cutar da kai ya sani tun kafin lahira. To zarci zai gani da wulakanci nan duniya da izaya. Taka lafiya dodon makiya na gwagwarmaya. Ahmad da jininku ne kuka turmuza hancin makiya. Jamalul Badari
ƙa'im ya buga ma tambarinsa a baya. Sannan abin yabo gun bayina Allah ƙadiru, mai sarkin jiki da na ruhi kai ne ɗahiru. Taskar sirrikan sayyid al-zakzaki nasiru, Ahmad sanadin ka ne muka gano masu dabarbaro. Ba zan boye ba ni da bazar da nake ta rawa in juya. Warzan da ya gagari dukkanin kafircin duniya, ba dan ka zo ka ba da mun shiga tarkon indiya. Dumai jakan isarka yana da kazantar zuciya, hasken aikin ka ko ta ina shi ne ya yi mamaya. Hasadar da suke maka ita ke sa san ka alam ya ta kwaranya. Taka lafiya dodon makiya na gwagwarmaya, Ahmad da jininku ne kuka turmuza hancin makiya. Jamalul Badar ƙa'im ya buga ma tambarinsa a baya. Waye ke musu wannan ƙaranin sarki kake? A cikin bayi na zakzaki ba mai ja hakanan yake. A cikin shuhada babu musu hasken ka daban yake. Ni dai sai na fada ko da wasu za su gana zake. Komai Allah ya min dan ko yayi min Ahmadu masu wilaya. Taka lafiya dodon makiya na gwagwarmaya, Ahmad da jininku ne kuka turmuza hancin makiya. Jamalul Badar ƙa'im ya buga ma tambarinsa a baya. Banga kamar ku ba sama har kasa ko da na lalima, a cikin harka ta kowane kuku ne karshen sama. Wajen kyauta da yin hidimomi domin al'umma, maɗi sukari ku bar zancen su idan guga zuma. Afuwa sufur su ce Ahmad ba sa ƙaunar mutum mai karya. Zan dakatawa karga ta sha tare na biya. A Jamalul Badar zai san haka du mai bibiya. Allah roƙo nake yi domin sarkin zuciya, ta sayyid Ahmad Sabati ban agwagwarmaya. Kalamin ce mini waka duk sanda na shirya. Taka lafiya dodon makiya na gwagwarmaya, Ahmad da jininku ne kuka turmuza hancin makiya. Jamalul Badar ƙa'im ya buga ma tambarinsa a baya.